Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa ba fa iya kike mu uku ba wa sallallahu ala nabiyil karim. Yau Allah ya kawo mu shekara. Muka zo kawo ziyara yan uwa da abokan arziki. Muka kawo ziyara da ɗaya daga cikin ƴar uwanmu. Muka zo Allah ya kawo mu wani lokaci wai mu muka fara zuwa irin gidajen nan wai zuwa ziyara. To alhamdulillah wannan abu dai Allah ya sa albarka a ciki. Amin malam. Allah ya kawo na ƴan gaba waɗanda kamar wanda za mu je takai da wanda za a dirbinde. Da wanda za a sheka sabon mandori. Yawa da kuma su ji. Akwai kuma na babban abokin mu Da Usama. wanda za a yi kuma a gida ne da kuma wasu da abinci. a gida ne kuma a gida ne. Sannan akwai wani babban A ƙauyen Tokarawa da Usama a gidan Alhaji wannan Salisu. shi ne silanmu. An faɗan malam a ina ne Wannan shi ne shi ba sani ba. silanmu. Gaskiya sai